yakan sa zuciya bulaye. Na tuna yadda so yake azaba. Duguja. Sa'aiwa sai da kai. Don lissafi na ya faɗa min daidai, babu shakka zare na ya kusa tsinkewa. Dan zare na ya tsinke kuma babu shakka lahira ta koka. Kwana biyu ba na ganin wannan yarinyar tana wucewa ta nan layin. Abu Hausa na san gidansu gada. Ka san gidansu ka ce? Wayan yanzu Ka san gidansu ka ce? kwarai da gaske. Duk wanda ka san mai gaba da shi faɗa mai cewa wasu waya tare da su a bakin koda. Kaga wai don kun bani kuɗi fa ba zai zama dalili na takura mun ba. Waƙan nan ra'ayina ne in yi ra'ayina ne in ce ba zan yi ba. Nawa kuka wani ne? Don ba za ku iya jira in yi a lokacin da na sa ba. Ku turo min da account number sai in tura muku kuɗin ku. Shine kawai magana. Wow, amma fa yau kin yi kyau. Allah Kin yi kyau sosai. gaskiya da haka kake yawan yabona da ba mu dinga samun irin matsatsalin nan. Ni fa bani da lokacin da zan tsaya in taya ban wata budurwa ko. Kun gani? Kawai. Allah ya baka hakuri, Allah ya ci zuciyarka. Da mu ban yi kishi ba. Da kike kwana da yawa. Lafiya ba? Na yi ke wani cikin san zuwan da na yi wasa da Jos. Ban ji daɗin wasan nan ba saboda kwana biyu ba na ganin ki. Allah sarki, wallahi ni ma dai ina yawan kiwonka sosai. Amma me yasa ba kai kina na? Muna magana mutunci a wannan sai ka sako abin ɓacin rai a ciki. Idan na gurin sabon tana kan yi. Assalamu alaikum. Maryam, wai kira nawa ne miki baki dai waya ta ba? Ush dan Allah ka yi hakuri. Wallahi waya ta ce na ajiye na sata a caji a ɗaki so ban gani ba da lokacin da ka kira amma da Allah ka yi hakuri. Ka san ina karatu ne saboda muna da jaraba a makaranta kuma in dai har ban samu na yi karatun nan ba ban da lokacin karatu. Oke, karatun ki ma yafi ni kenan. Ni ba uzurarka na nake kashewa don in zo in ganki ba. Amma ki akan wani karatu zaki ki daukar wayata? Kamata in kira mace a waya ta ki daukar wayata? Amma Kamal, idan ban yi karatun nan ba fa a makaranta zan iya samun matsala sai ka faduwa. Ni ba na son wannan maganar. Idan kin san ba za ki iya yin soyayya da ni ba kawai ki faɗa mu. Ga mata nan kowace so take ta gana kula ta. Amma kin samu ma ina nuna ina son ki har zan kira ki a waya ki ragawa. Wallahi wannan shi ne na farko na ƙarshe. Kin ji na gaya ni. Allah ya baka haƙuri don Allah ka yi haƙuri ni ba wai ni ba na fayin abu da ku ɓata maka rai kai ne gaba ɗaya baka fahimta ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rayuwa ne mutumin da nake da ita yi yake yi inda ka san wani da iji ni na rasa me yasa kuta a rayuwarsa baya mu uzuri shi kawai kansa ya sani haba mana wani irin rayuwa kenan komai kai baka uzuri kai a rayuwarka.
na zo ne in ji amsa daga gare ki. Sakamakon a yau nake so in ji cewa za ki amince da soyayya ta ko ba za ki amince ba. Kabara, idan har za ki so abokina, a yau nake buƙatar ki amince mai. Idan har ba za ki amince mai ba, a yau abokina zai haɗa kayansa, kuma dan bai zama lallai ki ƙara ganin sa. Suwaye ku wanda ƙarar kwana ya sa kuka yi lissafi na? Zan ba ku kashe ni. Idan kunne ya ji ya tsira, idan kuma kunne bai ji ba to zan tura ku biya ba. Zan irga 1 zuwa 3 ko ku juya ko kuma yanzu nan da lahira masu yanzu. Ka zo mu bar nan wajen kasan halin mutanen nan ba imani ne da su wallahi za su yi. Faruk, dakata, ina son ta bani amsa ta. Shin za ki so ni ko ba za ki so ni ba? To idan dai ni ba ka taho ba kaga tafiya ta. 1. Ki bani amsa ta, shin kina so na ne ko ba kya so na? 2. Nawara, ki bani amsa ta nace shin kina so na ne ko ba kya so na? 3. Faɗa min kina so na? Maganin gudu karan maguzawa. Bugun zuciya ta sanin kanki ne duk wanda ya yi kokarin shiga tsakanina da ke to irin abin da zan manke da don haka ke tawace. Okay. Faɗa min kina so na ne ko ba kya so na? Kai na ji ka ce kana son ta ba ita na ji Ka ce kana son ka ba. Banda haka da tuni wannan wukar ta daɗe da ratsa makogaran ka da wannan wukar. Zan baka wani zaɓi guda ɗaya, ko ka janye wannan abin da kake tura mata ko kuma yanzu nan yanka makoshinka makwallatan ka ya fito waje. Za ka rabu da ita ko ba za ka rabu da ita ba? ai ko da za ka kashe ni ba zan taɓa cewa ba na son ta ba, sai dai ka kashe ni. Babu shakka jinin ka ya halatta. Wai ya Allah da Allah ka kyale shi. Ba na so ta sanadiyya ta a ce an yi kisan kai, kai haƙuri. Ka ci sa a zuciyata umarninta kaɗai take bi, banda haka ko to mu tafi.
hakika kai ne wanda zuciyata ya kamata ta so. Kana gabar mutuwa amma baka fasa cewa kana so na ba. Ina son ka. Kina nufin kin amince da soyayya ta? Ina son ka. Zikin shanya na a nan gurin wai me yasa duk lokacin da na zo gurin ki sai lokacin da zai gana mun fitowa na ki zo ka same ni haba kamar ka ya haƙuri wallahi dan wani uzuri ne ya dan tare ni kai kika ji ai da mun kuwa ku duk lokacin da kuka yi wa mutum laifi sai ku zo ku ci wani mutum ya haƙuri to ni ba haka nake ba kuma ba zan iya ɗaukar wannan ba tun ɗazu in zo ina jiran ki sannan ki zo ki ci wani in yi haƙuri ina da mutane da suke jira na kin san ni mutum ne mai uzurrurruka da yawa ni kin fara bata min rai ma to ai na baka hakuri ko kamar in baka hakuri ba ne daga tare Allah ni kin fara bata min rai ma to ni ne na bashi hakuri ya ki hakura ruwan zama ya fi kyau in ka sha kamar masoyi shigar soma ya duba yanayi yakan sa zuciya bulayi na tuna yadda so yake azabtar zuciya yake takensa gaman jini yake ina da ɗan matsayi da muhimmanci da kake da shi a cikin zuciya wanda a tarihin rayuwata ban taɓa son wani ɗa namiji wanda kullum son shi ƙaruwa yake a cikin zuciyata wasu idan na rufe idanuna tunanin ka nake yi idan na buɗe bakina zancen ka nake wanda shi ne ya ƙara tabbatar min da kullum son ka ƙaruwa yake a cikin zuciyata Aiki kamar hasken furin wata da haske idanunta. Haka kuma kalamanki tamkar siga suke ma'abocin zaki. Tabbas kyanki ya kama da halinki. Shi yasa nake daɗa son ki hulbina. ni ba zan ce ina son ka ba sai ka rufe idanunka To, sai na rufe idona kuma. ina son Ina so na tambaye ki, wai shin ya kike ji dangane da soyayya ta a cikin ranki? san da nake maka tamkar tafiya ne da na fara shi mai nisa wanda ba ni da lokacin ƙari shi Lallai buri na ya cika. Abin da ya rage min kowane same ki a matsayin. kodayaushe ina tare da ke ina kasancewa cikin farin ciki Allah ni ma ai kowane lokaci idan na ji muryan ka kai ni kawai ma ko da irin yanayin kallon rigar ka na gani sai na ji gaba ɗaya kai gaba ɗaya na canza na fita daga wani yanayi wallahi hello ai ina baka labari dama na riga na gama waƙar kuma dama ina so in yi magana da kai akan gasar da za a yi ta wannan shekara a zahirin gaskiya ina so diyan da za a yi ni zan lashe wannan gasa ina jin da mawaƙin ne ya ska wani idan har ya zo gurin nan ba zan kai labarin zuwa saboda na ji an ce manya-manyan mawaƙa za su zo wannan guri irin su eskan turai sarki hassan wake kana nufin abdul sima zai zo gurin
ka gane duk yanda za a yi ko nawa ne zan iya bayarwa ba na so a ce da kuma ba yawa duk yanda za a yi ko nawa ne zan iya bayarwa ko dai in bi ta ɗaya ko ta biyu kar dai in haura na uku ko nawa ne kaka damu zan iya bayarwa na gaya maka ok to shikenan babu damuwa. Haba mana wannan wani irin rayuwa ke ta yaya haka ina tsaye ina nan ban mutu ba da raina da lafiya na kana tsaye cin ka kai wurin minti 30 ko in ce 50 kana waya a gabana. Kin ga dakata wannan waya da nake ka tafi ki muhimmanci. Domin wannan waya na akan gasar da za a yi ta wannan shekara idan har na lashe wannan gasar ba ke ba manya-manyan 'yan mata ne za su kaso su alaƙa da kin gane? Ok, ni za ka wulaƙanta? To ki wace ce? Ni fa ina son gaya miki soyayya da nake da ke daman maleji nake da kyau na yake alaƙa soyayya tsakanin na da kana nufin ka ce ba ka so na? Ba na son ki. Ana so dole. Wazobia Record. Gane gane ki karɓi sabon soyayya madarar so ta risi kila wani gare fannin soyayya ki ba da gurin kwana samunki ne kaɗai muradin ruhi na zuciyata ta harbo a ganki ke kaɗai na ɗan maka buri na yi shiri na sakambo a lokacin kiki ban dama mu zagaya a cikin lambo na baki domin soyayya dole ki sa hannun dama in kin kace a azan kwanta jinya kada ki rusa mafarki na Bishi gare ni in ki kai ma na nisuwa ki warfaɗin hasan kina cika na cewa tausayawa zuciyar da take son ki bugu take sunan ki take ta amsawa jiya ki kallaci cikin idanuna hawaye yake kwaranyowa kika kini ba zan kara sakan ba a duniya sai a kushewa wani wayo kaina ƙannilar so ta kama ni da rasa me ke damuna gashi soyayya mun lahani da mana ganki a gefe na ko da gizo zan soki mini da wai ga gabas da yamma ko ta ina babu makama hawaye ne a idona ba mai sharan kuka na